Malamun da zai gabatar da darasin yau Allah ya azurta shi da zuwa wannan guri muna yi masa barka da zuwa bayan haka zan bawa malam Alhassan abun magana domin ya bude mana taron da addu'a bayan bude taro da addu'a idan ana tare da mu darasin namu ne da zamu gabatar shine ba hawan ba saukar ba hawan ba saukar shine sunan darasin takin darasin namu wanda muka yi masa lakabi da sallah a aikace so zan gabatar da malam da ya zauna a mazaunin sa malam Gazali bismillah sai rabi malam ya zauna a mazaunin sa kuma zai gabatar da darasin sa insha Allah sai dai kamar yanda aka saba yi yau darasin ya sha banban da na koyaushe yau malam zai yi abin da turawa suke cewa theory da kuma practical za a yi bayanin sallah a aikace malam kuma zai aikata mana domin mu dada koya mu da gyara ta mu saboda haka yana da kyau masu kallo da sauraro su sai su fahimci abubuwan da malam zai da kyau bayan nan kamar yanda aka saba akwai tambayoyi akwai filin tambayoyi da muke amsa tambayoyin masu sauraro saboda haka da Allah a daure idan za a rubuto tambaya ya shafi iya abin da malam ya darasi akai kadai malam bismillah bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyyil karim man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa lan tajid lahu waliyan mursyida inna allaha wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bayan sallama ta addinin musulunci kamar yadda aka umarce ni akan in tunawa kaina da ƴan uwan musulmi akan abin da ya shafi janibi na sallah wata kuma ana son ya zamanto a ce ta zamanto ilmiyyan amaliyyan babu shakka wato ita ce za ta gyana sha'aninmu gaba ɗaya mu zama mutanen kirki wurin Allah subhanahu wa ta'ala hadafin halittar ɗan adam shi ne bautar Allah jagoran bautar Allah kuma shi ne sallah isa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto ita kadai sai ya tashi ya tattaki tun daga nan har halar ilahiya wajen karbo mana sakonta azumi annabi ba gaya shi ko ina karbo shi ba aka aikin haji yi ike tare da mutane har yake cewa khudu anni manasikakum azumi yi ike tare da mutane aka na zakka Allah tabaraka wa ta'ala umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kanye karba daga hannunsu sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim amma sallah dan mu kara gane girman sallah da kadari na al'amarin sallah sai da aka yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hal halar ilahiyya yaji suka yi munajati da Allah sakon da ibayyana mana a fili shine magana sallah ce ta fito a fili aka yi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yazo yana yin sallah har alqurani karanta mana sallanmu da za ta zama daga tasiya ingatacciya da dukkanin musulmin da mutanen kirki na kwarai a wurin Allah subhanahu wataala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un sallah tana hana al fasha tana hana munkari in kaga mutum yana yin ayyukan da basu dace ba sai a gurin malamai na zuciya abinda suke cewa to yaje ya gyara sallah in yaga bai daina ba yaje ya gyara sallah kaman dai wani abu ne da yake son ya nemo wani network ina ta murzawa ina ta murzawa har sai ya dace da daidai da daura tauraron yake misali duk abin da kaga kai ba daidai ba ka je ka gyara sallah ka kuma kuskure ba je ka gyara sallah daga baka daina ba je ka gyara sallah san da kaga ka daina to sallar ta ne ta haukan network din yadda ya kamata gaskiya mu ga sadaka
wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin sallah da yayin sallah sai zai iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama kamar yadda suka kasance sune annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alayka ya rasulullah manzo Allah ya amsa masallaci sai irji'i fa salli fa innaka lam tusalli koma kai sallah ba kai sallah ba ai wannan sallar fa ita ce aka dinga ambata mana ita a alqur'ani guri guri kala kala salo salo nau'i nau'i sana ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa in an ga kiyama ita ce farkon abin da za a binkita ayyukan bayin Allah idan an same ta ta cika to sai kuma a cigaba da binkitan sauran ayyukansa da iyana gargari idan an samu sallah bata cika ba ragowar ayyukan daure bakin buhun ko za a tura ba ruwan Allah da binkita ko sa mala'iku su binkita ba zai yi ba kina shi ita sallan nan in ka kalle ta da kyau za ka gane cewa hadisin da muslim ya rawaita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi magana akan cewa al ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu din nan to in ka kalla cewa duk wanda yake yin sallah a cikin arna ya dawo mutumin kirki duk wanda idan yana yin sallah a cikin musulmi ya zama arni shine farkon abin da yake gada tsakanin arni da musulmi duk wanda yake ta wannan arkadarin gada in shiga ci to ya zama nan ko in shigo nan ya zama nan kenan ya zama mana wajibi ya zama to a ce bayan Allah mun koyi sallah mun san yadda ake yin sallah dan mu zace da karbabbiyar sallah wurin Allah subhanahu wataala sai dai kashi yin sallah fa aikace a ilmance zance na gaskiya sai dai malamai amma sai dai mu zaman to mun fadi yadda wani abu da malamai suka fada daga suke har wanda muke yin zaman dan tunawa da ainihin wato ruhin sa da yayi a zamanin sa Allah ya gafarta masa ya fi masa laifin kansa da ƴan uwansa bai dai alfarma sai Allah da sauran malaman garin malam ma gaba daya da nake wayanta da na da kasa ga gaba daya Allah ya gafarta musu albarkacin wannan zama da muke da alfarma sai Allah rasulullah farkon abin da ke da bukata a sallah akwai abin da ake cewa tsariki na ma'anawi da kuma na hissi a samu zuciyarka ta kuna ta zama tana da tsarki infiragil qalb sannan kuma a samu ayyukan da ya shafi makharij na ainihin wato sabilai ne kuma sun tsaftata a samu kuma jasad ya tsarkaka a samu sau ya tsarkaka a samu buka'a ya tsarkaka wannan shin kudin da zaka yi sallah da tufafin da zaka yi sallah da su da gangan jikinka duk ya zama to a ce ya tsarkaka daga barin najasa ko wace iri ce karama da babba sannan ya zama to zuciyarka ta infiragi ta karkade daga maran duniya da abin da yake cikin duniya gurgudan yadda imaninka da matakinka zai iya hawa karkade zuciya gurgudan yadda imani da matakinka zai iya hawa to ka karkade zuciyar ka hada sallar ka hada duniyar gaba daya ka ajiye gefe daya to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba bayan wannan mutun ya zo ya ce ya rasulullahi wallahi ban iya kamanta wata sallah in ba wannan da nayi ba to wannan ce ya zama to babban alkhairi babbar rabo da Allah ya karantar da mutane duniya gaba daya a dalilin khallad bin rafi dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataita ila salati in ka tahi zuwa ga sallah sai ce fa kabbarta sai ka ce Allahu akbar nabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nuna masa kamar ba koma ba ya zami ba duk asalin aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyawa mutane yake amma banda sallah sallah sai kawai aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ita taro na wayar da kan mutane akan harkar sallah ya hokan munbari yayi kabbara harama ya daga hannayensa ya dai yi musu kabbara harama yayi ruku'i ya dago ya fada abubuwan da ake fada sannan kuma yace karshe yace to sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah yadda kuka gani ina sallah dinnan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai suna ji suna gani har suka iya sannan wanda suka gazi koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai aka sai ga dinga karantar da ƴaƴansu da almajiran su sallah sannan wanda suka gado su har zo kan malamai su ma haka suka dinga ainihin wato karantar da al'umma sallah yadda za a je ayi sallah da Allah tabaraka wa ta'ala zai karba tsokaci idan za mu yi maganar sallah sai na ba iyayena malamai hakuri da ƴan uwana dalibai su ma sai na ba su hakuri a hannu daya sallah wato an samu ruwayoyi dangane da sallah shi yasa in kaga wani yana sallah sai ga ba irin ta malamin ka bace ba
shi ba an yi kana sallah sai gaba irin wasu malamin sai koya masa bace ba amma dai sun hada a wasu gurare sun raba a wasu gurare ta abin da isa na ba malamai hakuri da daliban ilimi kenan ina san a ce ni wa karan kaina tunda a garin malamu ke yin magana mu take ta kan mu kan abin da ya shafi mas'ala ta mazhabin malikiyya domin ita ce ainihin wato muke karanta gurin iyayenmu malamai tun daga kawaidi tun da wani guri da aka yi magana farallan sallah guda nawa ne sai aka ce farallan sallah guda 15 ne sai aka ce ittafaqa alaiha ulama'u aban ka je gurin sai ka tada 13 in ka je gurin sai ka tada 14 in na gurin sai ka tada 10 sai ya zai da fito da ragowar kenan nan gurin ittafaqa ma'ana ra'ayin malikiyya da wasu jagorori da suka rubuta wannan littafi su suka ce sun yi ittifaqi akan wannan lamari akan farillai na sallah ma'ana wani gaba gaba ta sallah dole sai ka dare ta za a karba in ba larura ta zanyo ainihin kashi akan wannan ba shi yasa nake cewa za mu takaita akan ainihin abin da ya shafi mazhabin malikiyya akwai abubuwan da in ka tahi za ka yi sallah a mazhabin malikiyya ba sai ka yi su ba akwai abubuwan da sai ka yi su na biyu kuma akwai abin da ya zamanto malamai yan uwa malamai fa nake magana akwai abin da malamai suka dauka wani abu ne yayin da wasu malamai suka dauka ba wani abu bane shi ma yana ga ya kamata mu ba kanmu hakuri akan sai mun zo da su a kyace ba sai mun kawo su a kyace ba sai dai mu dan yi haila mu dan nusar da mutane cewa to ga yadda aka samu ana yi ga yadda kuma malamai suke karantarwa sannan akwai wani abu da zaka je kai ta binkitawa a masailu na fiqhu baka samu wannan abun ba kuma ita fiqhu ne ta karanta maka sallah kobo da kobo to sana ka ita ma wannan ya kamata a sai iyaye na malamai da yan uwa na dalibai a ce su kalle mu da idanun basira kar su damu da sai mun kawo wannan abu duba da cewa muna yin magana ne da gama garin mutane iri na wanda suke karanta sallah gurin iyayensu gurin malaman su a wannan gari a madadin a ce sai ka tafi makka ko ka tafi iran ko ka tafi ainihin wato nijar ka koyo sallah to ga malaminka da malamin ka da malamin ka haka kan ina yi yau dinnan a cikin karatu ana kawo sabani sai ka ce a'a wannan kauni ban san haka ake kai a koya mun sallah ba misali san da ka tahi za ka yi sallah shikenan kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka ce Allahu akbar karmar Allahu akbar akwai abu guda uku a nan gurin abu na farko dai akwai lafazi na kabbara Allahu akbar malamai suka ce wannan kalma ta Allahu akbar ita ake so da liman da ladan da mamu bayan da zai ka zo da wata wannan kalmar Allahu Allahu ne Ar-Rahmanu Ar-Rahim Allahu ne Ar-Rahimu Allahu ne Al-Maliku Allahu ne amma ba za ka zo ka ce Ar-Rahmanu Akbar ba dole Allahu ake bukata ka fasa wannan ismu lafazi la wato ismul jalala shi ake da bukata a nan gurin Allahu akbar haka ita akbar din ba za ka ce mata a'azam ba dole akbar ake da bukata sannan a wajen akbar din nan akwai bukata a ce muna koyon kabbara ne yawan mu za ka ce Allahu to ya kamata a ce Allahu akwai wani tafkiki da ismul lam da ake na kaka sai Allah misali a kamar a ce sai ka ce Allahu sannan kaulasan ko kafin ya zama to lallai daure shi akai kanka sai aku kamar yadda ko aki daga wani dan son wani abu daban wanda kuma bai je ya koya ba sai ya ce aki wani kokari ne wajen son yake kawo wata wani salo amma fa bai je ya koya ba jiyewa yake yi simaya ne to sai dauka aki ake ce a'a ak kaulasan din daure shi aki sannan bar kuma wasali ake mata ba ai mata ishba ba kumburata a ce a dole akbar a daidai lokacin kuma haƙi na biyu aiki na biyu ko wani aiki na farko shine wancan abin da ka kulle a zuciyarka na niyya aiki na biyu kabbara aiki na uku daga hannu to daga hannun nan akwai ruwayi wanda suka zo ana kawo daura da kafada akwai kuma ruwayi da zo ana kawo daura da ainihin wato kunne akwai ruwayi da tsakanin kunne da kafada wataƙila wani kaga ya sai ya ce Allahu akbar hatta tuqabila uzrayhi ka gani a cikin fiqhu sai ga kuma ce Allahu akbar ya dara hatta tuqabila banki baihi kace a to wannan baba na ba ko malami na ba kai a ka bar shi ilimi ne duka kuma sun zo sun inganta gaba daya ana yi
duk da cewa malam mai ainihin wato askari yayi wata magana wata kila kana yawo za ka ga wani yayi haka Allahu akbar za ka ga wani yayi haka babu shakka wani ko za ka ce Allahu akbar misali ta karka damu da abin da ya zama na sabani a irin wayannan abubuwan amma me za ka dauka abin da yafi inganta shine gashi Allahu akbar to a daidai nan gurin akwai wani abu da ake cewa du'aul istiftah nace mana ba za mu shigarci da kawo abin da ba mazhabin malikiya ba mazhabin malikiya ba ruhi da du'aul istiftah kawai hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa kana sallallahu alaihi wa sallama yabtatihu salata bi takbir qira'ati ba'da takbir kawai yana cewa Allahu akbar yana sauke hannu sai alhamdulillahi rabbil alamin wani sai yace wannan ai ni malami na ba kai koya mun ba akwai hatta sakata Hurayha fa qultu ya rasulullah fida aka ummi wa abi mata kuluhu fi sukuti ka bayyana takbirul qira'a ya rasulullah naji kana dan yin kus kai shuru ne kake fade ne sannan kai ka ba har maka kun ka fara karatu sai sai aqulu allahumma ba'id bayni wa bayna khadaya kama ba'adta bayna al-mushrikin wa al-ghaibi ko kuma سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيره لا اوزي هذا بسم الله اما نسي من ون لفظ ما راي مالك يا بارو شي ده ون ان دي سي الله اكبر كو ذاك ذاتي الحمد لله رب العالمين ون كما اذا كاي من عادل سي ذاك ده ايايا ما دم لهم هكا سكي ون حديث ان عائشه سكا دوغله ده شي ده سيوا الله اكبر سي الحمد لله رب العالمين وتقيل ورين يغا ون سي سي كاه ون با بيبي حديثي gashi ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yi da wani istifta gaskiya ne amma hadisin Aisha ba hadisin manzala bane hadisin manzala ne kawai ya tace salatu bi takbiri ko bi qira'ati ba da takbiri da cewa Allahu akbar sai alhamdulillahi rabbil alamin kiran kaga babu wani abu da zai iya shabakance maka aran gurin ka san ana yi ka san musu ba sai ba matsala amma malikiya ka dai ba ta yi ka koma gurin da ake ce masa ina tambayar ko ahlari sanda yake magana makaruhatu salati sai yake cewa addu'a wa qabla ba'da istiftahi salati wa qabla al-qira'a haka yace ko addu'a ba'da takbiratul ihrami wa qabla al-qira'a kai kan bara harama kafin ka fara karatu a gurin maliki amma makaruhi ne ka fara addu'a don ya ga hadisin Aisha ga abin da yace to shikenan yanzu mun aje magana abin da ya shafi da istiftahi an yi kafara harama to sai abin da nake ya mana za ga wasu gurin ana yi wasu gurin ba a yi kuma ana ta rigingimu a ilmance sai mu sa kanmu a cikin nutsuwa babu rigima kowanne mutum zai yi aiki akan niyyarsa da kuma irshadin da ya samu gurin malaminsa wani idan ya gama kabbara amma da dan ya sauke hannun kasa kuma sai ya dauki hannun hagu ya dora a kan kafin zuciyarsa ya dauko na dama ya dora a ainihin wato hannun ya zaman to ya kama sallah wani kuma sai ya ce ni ban ga iyayena da malamina sun haibi kawai yana yin kabbara har ma sai ya sauke su tuma na mai sun ce ba fada a wannan line babu rigima wani suka yi shekaru sama da namu sun ga masa na ake kashe-kashe tsakanin masu wannan da marasa wannan sun ga sannan ake hana auratayya sun ga sannan baya amsa sallama wanda yake ko da wanda baya yi amma sai Allah ya kawo sauki yanzu malamai sun yi bayani sun ce ba abin da zai haifar da rigima bane kawai gargadan abin da ka fahimta da ilimi ake bukata kai amfani ba da ra'ayi ko ganin ana yi ba idan ilimin ka ya kai ka ga cewa kai haka sunna manzon Allah ce idan ilimin ka ya ga ya kai cewa kai haka wannan yana da gaskiya ɗaya da gaskiyar ayin Imam Malik kuma imami ne jagora ne kuma abin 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 bi ne har ran tashin alkiyama za a kira shi tare da mutanen sa yayin da kullu unas bi imamihim sai haka yana da ilimi yana da karatu yana da wasu abubuwa kuma yana da tawili da yake cewa yin haka a sallar farilla akwai matsaloli iri kaza da kaza da kaza wannan ma'aji ba wai ba muhallin ka wannan bane in za ka yi haka kai in ba za ka yi haka ba ba abin da ya toshe sallar ka tana nan yadda ka san sallar mai haka da wanda baya haka ko ya kama kirji ko ya saki hannu sallar babu wacce tafi wata in ji malamai ba amma sai ka anan gurin bayan ya saki hannu ta akwai abin da ake cewa karatun fatiha wannan karatun fatiha ana da bukatar a sai a samu tafsiri sosai tafsirin kuwa musamman kaddara sai nan gabar ce tun kafin ka ba hawa malamai sun so a ce hatta an yi da larura a ce su ma kallon alƙibla suke yi tun ba larura dan wata kira wani mutumin yana da rauni a gwiwa
kauli ko wani abu ga da dan samu shagidewa tamam ya abin da ake ce masa al-intisabul qiyama al-intisabul qiyama ita ce wanda suke fassara ta da cewa wato al-isti'dalu kafuwa gam abai mutun ya tsaya gam baya baya ainihin wato tamayuli bai dan bakatar ba bai karkace ba yayi intisabul qiyama shine al-isti'dalu yayi daidaito ya kafa bai sannan kuma ad-dumani na istiqraru al-aba nazar daga baka ba kana yi karan haka ba kana haka kana haka kana haka a'a ka nazar daga banka sosai kai tarassuli sosai ka san kaje gaban mai girma za ku gana ne to sai magana karatun fatiha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta fatiha nan wajibi ne a kowace sallah har ma malamai suna ga cewa kowace raka'a ce dole sai an karanta mata fatiha sallaka idan an kammala karatun fatiha sai kuma abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya hore faqra'u ma tayassara min alquran abinda Allah ya lamunce naka na alqurani bayan fatiha shi ma sai a karanta shi sai abinda yake zama abinda ake ce masa ruku idan masu kallo da sauraro sun fahimce mu za su ga mun yanke magana cewa sannan zaka tafi ruku ka daga hannu ko baka daga hannu ba malikiya ba abinda ya shafe ta da wannan wani in ya tafi ruku sai ya haka wani ko baya yi kuma da wannan yi haka da wannan baya yi sallar azhar ce shi ma sallar azhar ce babu matsala kuma babu fada wancan akan ilimi yi wannan ma akan ilimi yi babu rigima kenan sannan ka sai a tafi ruku malamai sun zaba cewa duk sannan za a tafi ruku a yi shi bi akmal da cikarsa gaba daya kar ya zama to a ce an yi shi kamar irin zugunan raƙumi zugunan raƙumi suka ce kamar ya zama to a ce wuyansa ya daga haka lallai kamar wannan ba ruku bane in ji malamai malamai so suke zama to rukun kai ya zama irin rukun sun fiyan afiya yadda zai zama kamar za ga wani mutum sai ya haka sannan kuma ana da buƙatar ya zama to a ce gadan bayansa ya zama yayi normal mana yayi daidaita kana zaharuhu wa unuquhu mustawiyan ya zama da gadan bayansa da wuyansa ya zama ya daidaita ba gudan yadda misali ala sabilil misali da za a samu wani ƙarya a dora a gadan bayan a zuba ruwa abinda malamai suka ce fa kenan suka ji da a ce za a kawo ƙarya a zuba ruwa a ciki to ruwan zai zauna daidai da ba zai karkata bangaren dama ko bangaren kudu ko isumfiyo ko izubo ta baya ba so ake zamanto kana zaharuhu wa unuquhu mustawiyan annabi sallallahu alaihi wasallam yake rukuin sa kuma hadisin sa yake cewa sun markara hatta taqba inna raki'an sai ka nutsu a rukuin can sosai ka nutsu kware da gaske a cikin rukuin to kai abin da ake bukata a nan gurin wajen tasbihi gurgudan yadda zaka iya dauka in kai liman ne ko kai kadai kake sallah kana bukata ya zama to a ce idan kai liman ne ka takaita subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim ko bakwai biyar ko hudu ko uku azal akal sai ka ce sami allah liman hamidahu sami allah liman hamidahu sami allah liman hamidahu summa rafa hatta tadama in hatta ta'tadil qa'iman sai ka dago sai ka bai da tuwa da gam hatta tarji'a kullu idamin makalahu ko wanda kashi sai ya koma yadda yake ba ka rage zango a wajen sujuda ba duka misali ko inda kake a dayan sosai ya zama to a ce ka daya daidai da arku da tsayawar karatun fatiha da sura da bayan ka dago da kurku to ana da buƙatar a ce wayan kuma ya zama to a daidai yake shi ma kamar mai hawan keke mai hawan keke baya dan ke sama ba kuma ya san fi dukan sa haka mai hawan keke zaka same kawai haka da yadda yake indai an kula da mai hawan keke baya kallon sama baya kallon ƙasa to shikenan sha Allahumma rabbana wa lakal hamdu sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana wa lakal hamdu a yayin da yake shine ma shine ainihin yake sallah da kansa idan ku shi liman ne sai ya takaita kan sami Allahu liman hamidahu idan kuma shi imamu ne sai ya takaita Allahumma rabbana wa lakal hamdu
tunda ana samu rabbana lakal hamdu da sauran su duka amma dai koma dai abinda aka saba zine Allahumma rabbana wa lakal hamdu to in yi iyanan ma yayi idan ya kara da hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi shi ma yayi idan kuma ya dai Allahumma rabbana wa lakal hamdu yayi shi ma anan gurin ba a magana sanin ta sujjara sai ya daga hannu ko sai ya sauki sai ya riji ko sai ya aziye duka sai an zai mu aziye wannan daga nan sai abin da ya shafi sujuda idan ya tafi sujudan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda li sab'i a'zumin an umarce ni ko ala sab'ati a'zumin an umarce ni in yi sujjara akan gabai guda bakwai wa ashara bi zauta bi an fi ala din wajen hatihi a lokacin da yake nuni ya ce da goshin sa da ainihin hancin sa a matsayin gaba daya suke a daidai wannan gabar akwai mustahabbatu da malamai suka zaba daga ruwaye guda biyu watakila wani ya ga sai wani ya fara da kafa kafin hannaye to sai abinda malaman fiqh suka zaba musamman na mazhabin malikiyya sai suka zaba sallar ka taho daga sama to hannayenka guda biyu zaka fara zubewa a ƙasa a madadin ka fara zube guyoyi hannayen zaka fara zubewa wanda kuma wannan shi fa sauki ga dukkanin mutumin da yake da ainihin wato rauni ko na tsufa ko wata wata larura a madadin a sai guyoyin ya fara zubewa idan ya kai zai kafa goshin sa ne a ƙasa kwarai da gaske tare da kuma ainihin wato hancin sa a lokacin da ya saka goshin sa a ƙasa akwai musahabi ana da bukatar hannayen gaba ɗaya ta hukan su ya zamanto a sai qa'imataini mustaqbilal qiblati sun fuskanci alqibla gaba ɗaya su ma suna kallon alqibla in dai ba wata larura ta an yi rauni a hannu ko wani so ake ba asal a wargaje su haka so ake a miƙar da su kowanne ya kalli alqibla kamar yadda a kafan mudazu mun ce an daidaita su ba san ka tsoke su ba san ka wangale su ara misali sai yar wata babban zakara sai nan koro zai fice da wurin a to ba a san ka bangale kafa sosai ko kuma ka tsoke su inda zai zama kamar kana gido gido wajen faduwa to haka su ma kafa hannayen ake san ka miƙa da su sukanta da kibla a yayin da can kafan kafawarka da ka tura su a ƙasa su ma ana da buƙatar ya zamanto a ce su ma sanda kake yin sujuda ya zamanto a ce su ma wato qa'imataini mustaqbilal qiblati suma a ɗaya suke haka suna masu fuskantar alƙibla gaba ɗaya yan yafin ƙafa gaba ɗaya kamar yadda da hanci da goshi sun taɓa ƙasa hannaye sun miƙe gwiwoyi sun daɓa ƙasa to su ma wa'innan yan yafin guda goma inda da iko su ake yace kowanne ya fuskanci alƙibla gwargwadon yadda kowanne ya kama ƙasa sai kuma abin da ya shafi dawowa a zauna malamanmu na abin da ya shafi fiqh su ba su da bambanci a wurin zama duk da zaman tsaka baina sujuda da zaman da ake tsakanin sujuda da sujuda da zaman da ake tashi farko da zaman da ake dawo da biyu sun zabi a zauna bi aliyatikal yusra duka haka suka zaba musamman mazhabin malikiyya ba su da bambanci haka suke so ya zamanto a ce amma an sami ainihin wato hadisi wanda ya nuna cewa ana bambance tsakanin zaman da ake yi tsakanin sujuda da sujuda da kuma tsakanin sallah mai zama guda biyu ana buƙatar ya zamanto a ce ka zauna a kafarka ta hagu haka shi ke kuma ta daman tana nan kamar yadda take a sujuda din nan an kafa ta haka malamai sun zabi haka mazhabin malikiyya kullun sai yake kariya zuciya daga gaban Allah ba muna nufin cewa wannan ba kariya zuciya ba kira sani ma rubuta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai in akwai iko ba rauni a kafa ko wanda dalili a ba su ko mazhabin malikiyya sai yake ka kara narkewa a gaban Allah ka zuba ba kowa kowa bane kai yisa suka zabi duka irin wannan zaman za a yi kawai babu sarki ba malami ba mai kudi kowanne ya zuce sa ta kare gaban Allah akwai abubuwan da ya kamata mu lura da su da yamma za ga mutare ana yin zama irin kamar misali irin wannan zaman a wurin sallah ba shakka malamai sun soki irin wannan da yamma za ga cewa wajen kasashen larabawa in ana sallah za ka ga cewa suna yawan yin wannan tare da cewa suna da wanda gure guda ɗaya tak amma dukkan malamai sun ce makaruhi ne shi yin haka din kidan dai ba ya da amfani ma mutum ya zama to yana yin irin wannan zaman ko a zaman tashiya
ko a zaman tsakanin sajada da sujuda ko a zaman sai dai ya zaman to a ce ya karasa da zaman sa kamar haka alal aqal idan kuma ba haka ba ya zaman to irin wannan su malaman suka zaba na mazajin ma da kiya din ya zaman to a ce ya zo na bi aliyatukal yusra tun daga qawaidi in kana karatu daga nan har inda zaka je a mazhabin fiqh na mu na malikiya zaka samu cewa irin wannan da kawai ake koyawa mutane sadaka idan ka zauna sai ka tayi ka koma kai sujuda ta biyu ita ma kamar yadda muka wasafa to sai a wajen tashi ne fa malamai suka ga wani abu guda daya da yawa wurin tashi za ka ga wasu sun saka dan yaron su haka sun tashi ake kamar yadda muka faɗa mazhabin malikiya muka kai shi mazhabin malikiya su ake a shimfiɗa hannayen gaba daya sai kuma sabanin zaman da kai dazu dazu mun ce dazun na yanzu a fara zuba sana zaka to to yanzu kuma me za a fara dagawa sallama to hannayen dai kamar haka i babu laifi amma abinda su malaman suka zaba zaka fara dage guyawon ne kuma nan hannun ga yana dogara a can sannan sai ka tashi haka gaba daya sai ka miji ka kawo da ita daya raka'a in sallah sai mai raka'a biyu in sallah sai mai raka'a uku in sallah sai mai raka'a hudu gargadan yadda ainihin wato sallah ta ka ta kama a irin wannan gabar idan misali aka ce ka zo za ka yi sallah ka kawo gabobin da za ka yi sallama a kai to akwai masailu take da alaka da sallama wanda wannan da yawan mu gaskiyar magana akwai bukatar gyara a sallama mu kuma sai kai tafiya tafiya ta yi kyau sai ya zamanto daga shirowa zuwa garin balan yanar gema shigowa ana samun matsala don tafiya mutum kyau ba duk an kuce su lebo zuwa in ma tafiya jirgi ce an gama duk an zo ka hawa mashin daga shirowa zuwa garin balan sai aka samu matsala a hanya ta tafiya mutum kyau ba kenan tun daga kabara harama kake ta tahowa kalau lafiya lau ana samun matsala a sallama an samu mushkila maganin ka zo gida ita wannan sallamar ita ce abin da ake cewa tahalili sadaka sallah in sallama ita ma sai an koya gurin malamai da lafazinta da kadarinta da fi'ilinta lafazinta sai ya zamanto ta samu alu da lanzaye a baya ma'ana ma'arifa assa sai ya zamanto ka ce assa ba da kace salamun alaikum ba inda sallama tahalili sai ba sallama raddi ba ba da ka ce wa alaikum assalamu ba ba da ka ce assalamu alaikum ba dole sai dai zaman assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum din nan kada a yi ta da sawin assa kada a yi ta da fa'un afta sai dai zaman to assalamu alaikum ta akwai abin da yake na aiki a daidai wannan gabar malamai sun kasu gida biyu zuwa uku yayin da wasu ke ganin cewa bisan da ka tayi za ka yi sallah mala'ika ne a bangaren damanka shedan ne a bangaren hagunka wasu kuma suka ce a da bangaren dama da bangaren hagu duka mala'iku ne suka kewaye ka gabanka ubangiji ne bayanka din ne shedan sana ka wani suke ganin cewa bayan ka ne shedan zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah mazhabin malikiya yana ga cewa nan gurin sai inda mutum shine zaka ce zaka yi masallama bayan yayi masallama kenan idan ya zaman to kai kane kake sallah ko kuma a kai ne na karshen kudu a arewa kenan za a ce kai ne na karshen sahu a wajen arewa ya zama hakunka kenan ba kowa tunan gurin ba za ka dawo da sallama nan guri ba in a guri mazhabin malikiya sai ka ce assalamu alaikum shikenan tabai dan za kai guda biyu ne kamar da shine mashhurin abin da yake a riwaya da sallama uku da sallama biyu da sallama daya duka dai sun zo a riwaya kuma duk sun inganta assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kenan kai bangaren hak dama kai bangaren hagu idan kuma kai kadai ne ma'ana ko kuma ba wani amsa ce assalamu alaikum shikenan idan kuma zaka akwai wani abu da ake cewa
a wajen sallah ba wanda ba dole sai nan taran bangaren ta dace da irin taran bangaren ba kawai kace assalamu alaikum wa rahmatullah nan kawai kace assalamu alaikum misali ko kuma assalamu wasu ma suna ga cewa akwai abin da zaka yi boyewa a rubun tare da cewa guri ne muke yi na karatu ba so ake a ce duk mas'alar da kaga yi a ilimi sai ka dauko ta ka saba mutanen ku ba amma in bai cin haka sai mu ce su wasu malaman suna ga cewa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah amma kan ai haka amma ya halatta in kai assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah amma duk da cewa ilimi ne ya baye zuwa ga hakan amma in kai ka sabawa mutanen da kake rayuwa da su za ta bayewa da cewa wannan wani irin abu kada saboda ka da abin da ka ce ce ku ci da irin su sallah da takalmi da irin su kaza kaza sai ka ajiye gefe dai tunda akwai abin da ya fishi inganta assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum duka yayi idan ka wannan ita ce gargadan idan zamu iya haka itowa wala Allah ko in akwai abin da zama tsokaci cikin abin da muka sallala muka dan sassaka da kusakurai wala Allah cikin ta aliji ko cikin wasu abubuwar za su yi fito da masailu din zai zama to dalilin da zai sa a ce mu mun kara gane alfarmasi na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala Allah kamar naga nan wannan lokaci da zuwa wanda muke son a ce mutanen mu a ce su kawo hankalin su akan ita wannan sallah a aikace wanda ita ce farkon abin da zai muka binciken ran tashin alkiyama akwai abin da ake fada a cikin sujuda kuma dazuna watsar da wani abu saboda an dauki hankalin da kamar naga an yawo da takarda a nan wuri ne akwai abin da muka sani kuma ba mu sani ba abu da muka sani kuma ba mu sani ba shine ya tabbata cikin hadisi kamar yadda dazumin faɗi du'a istiftah to yanzu ka wata addu'a da idan kai sujuda ta farko in ka dawo ka zauna za ka ga wasu na yin wasu abubuwa na addu'o'i mu za a jin malaki ya ajiye shi gefe ɗaya shi ma duk malaman mu zaka cewa kawai inda sun yi sujuda suka dawo suka zauna suka samu nutsuwa a cikin zaman su kowanne kashi ko makafin sa a zaune sannan su sake komawa sujuda ta biyu ba tare da sun furta ko sun ce wani abu ba amma dai akwai ruwaya wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni kawa afini warzuqni Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni sannan ya koma sujuda ta ainihin wato marra fai ta tabi idan ya koma sujuda ta biyu ita ma akwai kamar yadda aka yi a farko subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko yasa subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh ana yi gargadan yadda zaman ka na cikin sujuda yake kama a matsayin ka da liman ana bukata a ce ka takaita saboda bayan ka akwai wata wani yana da larura hako idan ya dade a sunfe jini zai iya biyo wannan ainihin kwaran hancin sa dan kar ka cuce shi sai ya zama to kai a matsayin ka na jagoran sallah sai ka takaice maza maza daga uku abin da ya dandaro sai ka dawo ka dago mutane in kai kada ne kai fa qawil kai fa sha'a sai ka tsawaita yadda kake so dan me dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sai ya mutun ya zama to ya kore mutane wayannan minkum la munafirin sai a cikin ku akwai masu kore mutane a cikin wannan addini sai kai zaka yi sallah kai kadai sai kai tsawaita yadda kaga dama kenan wancan addu'a da muka fada dazu da yawa mu zaka ga malaman mu duka ba su damuwa da ita to yanzu an kammala sallah a matsayin ta raka'a ta biyu wanda dama ittifaqan da wayancin da suke cewa ai wannan zaman da wayanda suke cewa sai wancan za a yi a zama na biyu sun yadda ai irin wancan zaman wanda ake zama a ainihin wato aryatikal yusra duka sun yadda ai wannan a wajen wannan din suka ce kamar da malaman risala suke bayyanawa suka ce yanzu ga kafanka ta hago da kai sanaita ha kashin kudar da ita haka a ban a dandaren kasa nan kuma fanta saba ka kafa wannan to suka ce wannan din da ka kafa a wancan zaman kana da iko sanaita ha ka fantar da ita haka ya zama to da wannan kafa ta hagu da wannan kafa ta dama sun fito a jaribin ka na hagu gaba ne sun kalli ku da lokaci guda nan kuma kana karatun tahiyya karatun tahiyya yana da wasu ka'idoji nasa daga cikin ka'idoji shine akwai shimfida hannayen akan cinyoyinka
akan sinyoyinka gaba daya dama da haba kana kashin kuda su gaba daya na dama kuma an yi da ka tankwashe guda uku kani kada wato dan yatsan da ake cewa dan ale sai ka ni kada shi tare da ainihin wato wannan kuma ka dora shi akan gwiwar wannan na ainihin wato ustadin nan dan yatsan bakiya shikenan sai ka kama tahiyya za ka karanta tahiyyan nan malamai suna da zabi guda biyu zabi na farko wannan da kai daga shi kawai zaka yi isharar da shi ne kullum wai ta gida abi annallahu ilahun wahid ka kuje sai kawai Allah daya yake kana tahiyya at-tahiyatu lillah da sauran irin lafazin tahiyyar da ya gangaro ka ko ya ka ko ka iya ko ka zaba zaka yi amma dai mazhabin malikiyya ya tsaya kai da fatawa wajen tahiyyar kubar dan kin dabi Allah ya kara masa yadda wajen at-tahiyatu lillah az-zakiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين ولي تشتهيات تزنقوا تفرقوا ودو سنة باتها أتقبل سنة أقول كما سنة كسي ونن دن يابا دن دكي إشارة دهي دو كانا تهريكي سا كابو جل سيسي ونن متق دوما سيكي كوند لا واشي دن ونما لم يكي غيا ونكي سا دسن نفكي حكا كداو حكا to kawo shi dan wata guduma da sai ya je bangon duniya ya dawo tare da cewa wannan dai magana sai da aka kawo ta wata zata kama hankali gurgudan idan zaka iya fahimta cewa kai kama cuci shi dan dan Allah ne ya hada gaban ku ya halace kai halace yace inna shaytana lakum aduwwun kai kuma fattakhizuhu aduwwa kai maka rike shi dan ka kai in ka bandara masa guduma ya je bangon duniya ya dawo mana ka sace goma ko bandara masa kaga cutar sa kake kenan sai ka babu laifi ya zaman kana tarihin dan yaban kenan at-tahiyatu lillah azakiyatu lillah الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا تتزعم أن تشهد أجي كرنتا وأقوم السكوا وعلى عباد الله الصالحين أعظم سنة تشهد فلكو ما لم يسنتي تويي تشهد باتشهد بس بتكيبا ana kaiwa iya abduhu wa rasuluhu ne sannan ya zama tahiyya ta daya tahiyya ta biyu ana karawa da gargaran abin da Allah ya so ciki hadda salatul ibrahimiyya da ake karantawa wato ga karshen tahiyyar ainihin wato karshe wanda sunna ce mai karfi yin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah a mazhabin malikiyya sunna ce mai karfi kwarai mutun ya zama tawa ce yayi tahiyya kuma ya saka salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar da za a yi karshe sannan akwai addu'o'i da ake yi musamman ma ana yin addu'a akan ainihin wato fitnar rayuwa da ta mutuwa da kuma azabar kabari da kuma ainihin fitnar ainihin wato masihid dajjali mutum ya nemi tsari da wayannan abubuwan guda hudu a sannan yake zaman sa na tahiyya na karshe sannan kuma ana karawa da tahiyoyin addu'o'i irin su salatin da ake yi wa mala'iku Allahumma salli ala mala'ikatil muqarrabina wa ala ahli da'atika ajma'ina ana kara duka addu'o'i na su din sabab ba ajina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar a cikin tahiyya ta karshe da ita za a yi ta yin addu'o'i gurgurdan da liman ka dai sallama ko in kai ne kake sallaka kai dai gurgurdan da zaka je kai sallama sai kuma kai wannan sallama din da muka ambata dazu kamar yadda ainihin wato muka sharɗanta dazu akwai wasu masailu wanda suke zuwa a cikin salloli kada kai da bukatuwa ya zama to a ce muna gane su kwarai da gaske ba dan komai ba saboda kulawa da hakokin ita sallah din mas'ala da zamu iya kalla a nan gudu shine akwai ƙara wani abu ko kuma tauye wani abu a cikin sallah wata kila sallah azara sai kake yi sai kai karatunta a bayyane to malamai sun kawo wata safara da noti da akai cin baki ko akai gyara a wuri gyaran da za a yi shine shi kira to kaje a hakan ba komai sai ga jara bayyanawa akan tawayewa akan bayyana akan sirrantawa to ƙari ce to tunda kuma ƙari da yawa abin da manzo Allah yake aikatawa a jin ƙari wato shine sujuda ba'diyya kai sai kai sujuda ba'diyya sannan ka aidin bayyana a gurbin koyewa idan ko koyewa kai a gurbin bayyana sai ka kaddara cewa wannan ai tawaya ce kamata ai bulu wato kara ta faka sai kuma ta zama ta yi salanci sai ta koya to koyen da ta yi ka kaddara mata tawaya ce to tunda ainihin tawaya ce abinda manzo Allah yake aikata azalabin tawaya shine sajada kabaliya kai kuma sai kai kabaliya a nan wurin wala Allah ka yi zaka karanta karatun sallan magrib sai kai kabba harama Allahu akbar sai ka kama karatun suru ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin aya uku sama ko sama zuwa sama to malami suka ce wannan aikin naka a dai gidan gurin
adeje nan gurin tunda ai sallar ka tawaye mata wasu abubuwa to ya jawo ma kabariya kamar a ce ka koye karatun dai a dukkanin karatun fatiha wannan raka'a aya uku zuwa sama amma suka ce idan aya daya ne ko aya biyu ne ka zo kai sallar azhar azhar kenan masalan ka zo kai kabbara harama Allahu akbar sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim sai ka tana au ai mala asirce sai ka koma mulki yawmiddin dinka a asirce mulki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a asirce ka kammala sallar ka lafiya lau ba kabaliya ba ba'diya tunda ai abin da ka bayyana bai kai aya uku balla tara ya dora tunda daga aya biyu abin da iyyaka suka ce baya canza aidin hukuncin kabaliya ko ba'diya a wannan gabar duka wannan wasu gabobi ne da ya kamata a ce mun kula da su sai aka su idan misali ya zaman to aka ce ka fara ka qul huwallahu ahad Allahu samad sai ka kama dan sai kuma karanta Fatiha shi kuma wannan akasin ba a yi masa komai sai kuma ya zama to aka ce a raka'a daya ce amma tun daga alamtar kaifa har minar jinnati wannan su bayan Fatiha karanta to ba komai ba ba adiya ba komai baraka ce a to an yanzu ne wannan ya zanyo kuma na karanta ainihin wato surori barkatai kenan daga sura biyu abin da yi sama ba komai to sai dai akasi da Fatiha kamar mai taso biyu gurin malamai malaman fiqh sai ka mai bai ta Fatiha har sau biyu a cikin sallar a halin mantuwa to wannan akwai bukatar ka zo da ainihin wato ba'diya dan ka shigo da kari sai kuma ya zama ganganci ne kana sani haka ka tsara to su malamai tare da cewa malamai nake sai bayan Allah ayi hakuri sai da suka kawo wani kalma a daidai gurin kafin su yanke hukunci kalmar ta suka fa zahiru kenan akwai wani abubuwa da suka yi ta saka a kasa wannan sakokin sai suka yi su malamin iyanke sai ce fa zahiru me fa zahiru na nufin cewa kamar irin haka da gani da zuwa ai sai fa zahiru menene fa zahiru cewa akwai malaman da suke ganin cewa a ita Fatiha ba fa a kowace raka'a ya zama dole ba a cikin sallah ya zama dole to da ka sanka cewa idan aka samu akasinta an maimaita ta a cikin raka'a sau biyu sau da sau biyu don ana iya maimaita ta misali ka karanta sallar azhar sai da kai rigar mabbudi alaihim wa sallin a bayyane sai kace au ashe ma azhar ce to sai karatun fatiha sai kuma kai ta goye da yake to yanzu ka karanta fatiha sau biyu fa a kuma raka'a daya kuma sallar qalau take to ya zai kenan sai ta tunda ai sahiyan ne kike kike ba'diya amma da sau biyun da gangan ne haka ka shirya haka ka tsara suka ce to gaskiyar magana abin da ya bayyana gurin malamai suka ce sallar mata baci domin idan abin da ya sanar sallar ta baci idan an ce wannan raka'a ce ta baci to sai a kalli magina magina sun ya gina ka mai gini ya gina katanga sai aka ce kai wannan dorin da aka yi jiya gaba daya ben sai an sauke shi ya raya da sama na sama ma ya rubuce don ba mas'alar da zaka zare wata raka'a ce ka kawo wata ginin ba wannan malama zai zara mai da shi ba tunda an dora gini akan sa tunda an zare shi to tayi kwandan gaba daya dan sa fa zahiru qulalun ma'ana ba qulalun raka'a ba qulalun salat suke rufi sallar sai ta bace duka bai kulliya zira ke gina wannan mas'aloli da ya kamata a ce kware da gaske an ba su kulawa ba dan komai ba saboda ya zama to a ce kaman kananun abubuwa ne amma gaskiyar magana su wa'annan suna cikin makale a wani guri da dole sai an je makaranta za a gano su ba sa yiwuwa a gane su kurin akan titi ko a kasir ko a wani gaskiyar magana dole ne sai an je makaranta ake jiyo irin wa'annan na wani suka makale suka buye din tsira ka wannan shine abin da na hakaito da fatan abin da na faɗa ya zama daidai ubangiji tabaraka wataala ya ba mu lada abin kuma da ya zama to ni kuskure Allah ubangiji tabaraka wataala ya ketare da barin sa ya mana afwa dan rahamarsa muna kara roƙon Allah tabaraka wataala akan wannan aka shirye wannan ake shirye wannan majalisi kan in zurofin sa dukannin kusakuran sa Allah ya gafarta masa bayan sa Allah ya inganta masa ita almajiran sa da ƴaƴansa da dangi da ƴan uwa duka Allah ya gafarta masa shi kuma Allah ya jaddada masa rahama da iyayen mu da malaman mu da shehunan mu duka Allah ya musu rahama da farmasiyar na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya ba mu arzikin gamawa da su lafiya sai nabi musa sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala Allah ya saka malam da mafificin alkhairi kuma muna roƙon Allah ya ƙara malam lafiya Allah ya ƙara wa ilimin sa albarka Allah kuma ya ƙara masa taimako a cikin dukkanin lamuran sa musamman
irin wayannan da ya tare san da malan suke samu kuma suke halarta muna roƙon Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da dagewa da kuma haƙuri da mu dalibai daidai da muke da shi a hakika malami yayi matakar kokari ya kwatanta mana yanda ake aikata sallah tare da bayanai ta yanda hankali zai iya fahimta Allah ya saka malam da alkai bayan nan malam muna neman afuwa kamar yadda al'adar zaman take akwai tambayoyi da masu sauraro suka rubuto domin neman ƙarin bayani ko kuma neman fito da wani abu da ba a fito da shi ba a cikin bayanai ne so nan ma a nuna akwai tambayoyi kuma duka suna da alaƙa da abin da malam ya tattauna saboda haka za mu amsa wasu gwargwadon din da lokaci ya bamu dama mai tambaya ta farko ke cewa malam lafiya kamar yadda malam ya yi bayani akan daga hannu lokacin kabbara harama to malam a mazhabar malikiya wanne ne za a yi daga hannun zuwa kafada ne ko zuwa kunne ko kuma tsakiya din ba shakka duka wayannan da na faɗa sabanin ruwaya ne ba mazhabi bane duka sabanin ruwaya a mazhabin malikiya ba ina nufin cewa askari kusa bane ba amma kuma iya askari ka duba za ka cewa da munkibaihi da utunaihi dukar waya ta zo kuma duka ma mas'alar gaba ɗaya ta mazhabin fiqhiyya ta mu suna zuwa da uznahi da kuma munkibaihi din wallahi ta'ala da mu tsira da haka wannan ba sabanin mazhabi bane sabanin ruwaya ne kullu da misali kamar haka ba ga wannan kusan an ce idan an zamantahiyya ana saka hannaye akan sinyoyi ko akan guyawo shi ma sabanin ruwaya ba matsala ko akan guyawo guyoyi kenan ko akan sinyoyi to haka shi ma wannan ba da alaka da mazhabi din da ka zaba ko guyawo ko sinya to shi ma din da ka zaba ko iya kunnin ka duka mazhabin malikiya ne babu matsala wallahi alamu malam sai mai tambaya ta gaba yake cewa akwai mutanen da suke bismillah tsakanin fatiha da sura malam ya hukuncin abin yake warautullah wannan yana da aiba da alaka da wannan kamar abin da ya shafi qira'at ne ko shi mas'alar bismillah rikicinta cewa ɗaya daga cikin suru ayoyin fatiha ne ko fita waje ce sai malamai suka zaɓi cewa misali in ka kalli ruwaya da take zuwa a bugu na hafsi duk sannan za a karanta ko rubuta fatiha da ce bismillahirrahmanirrahim sai ka ga aya ɗaya alhamdulillahi rabbil alamin sai ka ga aya ta biyu amma can a ƙarshe ga siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin a matsayin aya ɗaya sai wai saraka kenan siratal ladina an'amta alaihim sun sinye wannan ayar sun shigo da ta bismillahir rahmanir rahim sai ka ce a duba da cewa suna da hadisi wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idza qara'atumul fatiha faqra'u bi bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayataha ko idan ka karanta fatiha ko karanta mata bismillah ɗaya daga cikin ayoyin shi to malamai da yawa sun tafi akan cewa ita bismillahir rahmanir rahim din nan wato ana ibtitahi ko ana bude kowace sura da bismillahir rahmanir rahim in man da suratul tauba saraka wannan baya daga cikin ayin wato ayat fatiha ba ta cikin farkon fatiha ko tsakiya ko karshe saraka ana cewa bismillahir rahmanir rahim ne tabarrukan in ka ga za ka karanta mata fatiha ko ko malaman fiqhi ma suka ce idan za ka karanta bismillah koyi ta ko da karatun bayyana zakai sallar magriba kuma zaka yi subhanakallahumma bihamdik wa tabarakasmuka wa ta'ala jaddi wa la ilaha ghayr a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim duk aboye yadda ka to da addu'a can aboye ita ma bismillah yi ta aboye sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ka bi a mazhabin ka na malikiya da kuma abin da ka samu na ruwaya wa rushi gaba daya duka bismillah ba ta cikin fatiha wallahi ta'ala a'lam malam da alkai amma shi bai tambayar malam yana magana ne akan bayan gama karanta fatiha za a shiga karatu sura wasu suna yin bismillah to ba ya daga cikin abin da ake karanta fatiha kamar yadda ka sani a qira'a ko tilawa ne ake bude sura da bismillah annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yafi kowa iya koyarwa yafi kowa iya aiki amma koda misali abin da yake na sallolin dare idan ya tadda sura da azkanin sura kawai karanta ta yake yi haka ba sai mata bismillah ba kuma in ka kula duka masu shafa iri wajirin mu ma ba sa yin bismillah anan
tare da siyawa zaka siyawa su mutane a cikin masallataiya da yawa inda karanta su suna karanta mata bismillah amma dai a wurin sallah an kusan kai ka karanta gayan ta sallah ka karanta fatiha ita fatihar ita ce tabarrukan da ta hada da abin da za ka karanta a gaba wallahi ta'ala alim kamalan da alkai malam wannan shi kuma yake cewa ni ne sai na manta ba ni ta shiya ba har aka yi sallama ya sallah ta take ba tahiyya tunda ta zama ta karshe da tahiyya ta daya da ta biyu duka a matsayin sunna suke da zaman tahiyya na daya shi ma sunna yake zaman tahiyya na biyu a matsayin ainihin farilla yake to ya zauna muna biya dauki hankalin sa liman yayin karatun tahiyya ya kammala yayin sallama shi kuma ya shagala ya manta bai ce komai ba sai da ka wannan bai da alaka komai wa sahafa sahawul imam yahmiluhu al-imam rakan ruwan mamu tunda ba farilla ya taba ba kamar manta ba zaman da zaman ne bai yi ba an san matsala yawan yi man nauyi ba zai ya dauke masa ba amma tunda tashiyar ce ya manta bai yi ba to ta shiga karkashin fasahul mamun yahmiluhu al-imam liman ya dauke nauyin ba komai wallahi a'lam Allah ya saka malan alkai malan bai tambaya ta bi ke cewa shine kamar a misali yana sallar azhar raka'a biyu farko sai yayi ta tare da dora hannu akan kirji raka'a biyu karshe kuma sai bai dora ba sai ya saki hannu malam ya hukunci sallar sa take malamai sun ga cewa kamar idan muka faɗa da farko da sakin hannu da ainihin wato rike hannu ba da alaka da cikar sallah wani abu ne wanda musun yana da iko ya saki ko ya rike amma idan ka samu ruwayoyi wanda zaka dogara akan su a ilmance ba a ainihin wato adance ba sai ka samu ruwayoyin da suke magana akan kama hannu suna da karfin mamaki a adance da kuma ainihin wato cikance kamalance na sallah to wanda ya saki hannu da wanda ya rike hannu babu wanda ya fi wani to sai kuma malamai suka ce kai a al'adarka baka sakin hannu a baka rike baka sakin hannu din sai da ka fara yin sallar sai kuma ka zo ka saki ko a al'adarka baka rike hannu sai da ka fara sakin hannu sai ka zo ka rike ka saka kamar ka baddara kamar kai raka'a uku a sakin hannu daya a kama hannu ko kai raka'a daya a sakin hannu uku ka dai kallala ka canza to suka ce wannan sunan sallar karuhi so ake aikin ya zama iri daya idan da kama hannu kake ka gama inda sakin hannu kake ka gama duk shi kuma makaruhi bai da alaka da cutar sallah sallah kalau take bata da matsala kabaliya ko ba'diya ko rahin cika ko rahin kamala amma dai makaruhi ne shi kuma makaruhi yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi ko idan mutun ya bari makaruhi ne sai ya bashi lada idan mutun ya aikata makaruhi ne sai ba za a bashi zanibi ba wallahi ta'ala a'lam kamalan da alkai malan sai bai tambaya ta gaba kuma kusan kace tambayar mu ta karshe shi kuma yake roƙon malam da Allah ya ƙara bayani tare da jan hankalin masu sauraro akan kabbarar harama musamman lokacin da aka zo ka sanar liman ya riga ya fara sallah idan ka tada liman ya shiga sallah da san da za a bude sallah da kai kabbarar haramar guda daya take iri su daya da ake buƙatar daga hannu da bude baki da kulla niyya sai dai idan ka tada liman kuma ya shiga ainihin wato ruku su malamai sun ce za a iya ainihin wato hade ita kabbarar ya zamanto a ce matsala amma akwai matsala a wurin matsala shine kada fa ya zamanto a ce saurin karski wannan raka'ar yasa sai da kai kabbarar Allahu akbar to batai ba ita kabbarar haramun a tsaye gam ake so a yi ta domin ki ne domin niftahu salati sai bahurun وتحريمها وتكبيرة الإحرام وتحليلها السلام تدعك إذا ما مثالي أسيح كانوا كتردى مثالي كتير الله أكبر سيكون مكي هكا بكتير الله أكبر باكو هي كينا يعني كايتي تو إيمان كينا كو وين تو ذاتي روما كوي وين تو ذاتي كو وين تو كو بحكا بني با ya zama ta ce kabbara haramaka kayi ta yadda ya kamata amma sai ka mai da ita wakili ya ce da kabbara harama da kuma kabbara ainihin wato ruku shikenan babu komai ba abin da ya shafi sallah ko ainihin wato kabbara harama amma idan ya zama ta ce kabbara haramaka Allahu akbar sai da kabbara rage hanya kai to nan kuma ba ta yi ba kuma a ƙarshe kuma za a samu wata matsala wata kila kai babban burin ka samu liman a wannan sallar
to ya zama ta halli man isallama baka da sallah. Halli man isallama baka da sallah. Domin kai baka kabbara harama ba. Ka ga mashiga mota tsam amma ba baki a hannunka. Kisa ce ki din ai. Wata harinwa takbirat al-ihram to baka kabbara harama ba asaliyan. Don ka riga ka lago ka karan kofu ita kuma kabbara harama ba ba yake yinta ba. Abang bar kofa ke yinta ba. Sannan ka tsaya kare je ta kai intisabi. Saboda ai so ake ayi ta bai. Insha Allahu Akbar. Shi ko wanda ga hannu ko ka daga ko baka daga ba ma duk gidan su daya. Amma za ka samu lada mai yawa saboda mustahabi ne. Allahu Akbar. Sai kuma ka tauke haka ba tare da ka sai komai ba. Shikenan babu komai. Wanda dai karshe idan ka lura wannan da yawa mutanen mu gaskiyar magana ana samun barin sallah a daidai wannan gabar. Wala Allah wani mutumin fadai kwadayi da kuma rashin sanin gurbin da za a yi kwadayi din. Wai kwadayi ne ya zama ta ce shi a tunaninsa. Malam mutane sun man su ba san Ar-Rahmanu bane. Allah ba Ar-Rahmanu ne. Wato wata hikima ta Allah bayin Allah. Da wannan liman yayi kabbara harama da shi. Da wanda kuma ya zo ya nisci raka a ƙarshe darajar dai daga 27 sai 25 ba daɗi ba ƙari. Wannan darajar da aka rawaita a hadisi. Idan misali ka bili man ka samu cikakkiyar raka'a da shi to da wanda isa mu raka'a hudun duka da wanda isa mu ɗayan duka sunan su mamul liman daraja 25 kudin goro ko daraja watar wayar ko daraja 27 kudin goro bayin Allah. To menene kuma riba ka da sai ka saka kai gigima ka ta fara rage hanya dan wannan raka'a ka ta dare maka tare da cewa ayi hakuri. Wani na ba na san shi ba na ji shi shi yana kofar masallaci kuma wanda yake bani labarin shi ya san shi amma yana kofar masallaci amma yana abin da yake sai liman ya ga cewa ya ji tab da zai ruku sai ma zai shiga cikin masallaci ka fara sai yana cikin banza ai fi da nayi shi ba za ta gotsewa da shi ba. Amma dai tantali ban ya gama shanye karatun Fatiha da sura gaba dai duk da zai ruku sai mazai kafara ma shi fada masallaci ce alhamdulillah ai faida nake nace banza eh ta kaga musari irin wayan dan wala Allah ko irin amma akwai masu guzuri ko wajen alwala ko wajen tarki ko wajen wani abu ko fito da gida ya zama ta ce a gurguje to ka gane iza ataitu musallata fa alaikum bis fa alaikum musakina kama adatum fasallu wama fatakum taqabu. Abin da kuka riskata ko annabi ke cewa ka shedin ku da makaman nutsuwa ku kama nutsuwan nan duk abin da kuka riskata tare da liman ku yi duk abin da ya tsere muku tare da liman ku ciko ba shikenan ba annabi ne ya ce ciko kalmar ciko ba cewa cewa to kai ka samu tawaya a baya abin da aka ba liman da ma mun sau na daya da na biyu haka za a ba haka ba rage kenan ina ganin babu dalilin da zai sai kai gudu sai ka karasa wannan raka'ar. To wallahi ta'ala alam saka malam da mafi cikin alkai kuma malam wannan shine karshen tambayoyin da aka rubuto da fatan mu inda suka rubuto tambayoyi sun samu gamsuwa tare da amsoshin da malam ya bayar. Bayan nan kamar yadda muke dada tattaunawa wannan karatuttuka muka dora su a yanar gizo gizo domin masu sauraro daga nesa ko inda ma ba sa gari domin samu sauƙin saurara su ma kuma yau darasin namu idan an kula da aiki ne da kuma bayani kuma alhamdulillah malam yayi kokari sosai Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan malam ce an bani sabo na manta ban sanar da kai ba zan sanar da kai. Bayan nan daga na gaba na daya daga na gaba na daya muna da na biyu insha Allah sai zo wanda lakabin darasin shine tarihin sahabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umair. Insha Allah gobe shine abinda malami daga ba zai gabatar. Muna fatan Allah ya bamu kyakkyawan ji da kuma yin amfani da abinda muka ci. Allah ya taimake mu Allah ya bada kowa gidansa lafiya kuma zan ba malam Abubakar.